إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يومنا 29 ga watan sha'aban, wato wanda ya zo daidai da 24 ko da 5 ga watan march ga watan april 2020. yau insha Allahu za mu fara gabatar da tafsirin alkur'ani na wannan shekara ta 1441 wanda za mu tsaya ko za mu tashi daga inda muka kwana cikin suratul baqara aya ta 142. sai qulu sufaha'u. na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم
وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi da alaramma ya karanto mana yana gaya mana wani abu da zai faru kuma ya faru, kuma Allah ta'ala ya ba da labari cewa idan wannan abu ya faru to za a samu wasu wawaye daga cikin mutane waɗanda za su dinga tambaya akan faruwar wannan al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala ce sayaqulu sufaha'u, lalle wawaye sakarkaru minan nasi daga cikin mutane sayaqulu za su dinga cewa ma wallahu me ya juyar da su an qiblatihim allati kanu alaiha gabarin alƙiblar da suka kasance a kanta. Ƙul ka ba su amsa ka ce lillahi al-mashriqu, ka ce gabas wal magaribu da kuma yamma, duka wata gabas da duk wata yamma lillahi ta tabbata ga Allah. Ya hadi man ya sha'u, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ila siratin zuwa ga tafarki mustaqimin madaidaici. Wa kazalika Allah ta'ala ya ce hakanan ja'alnakum muka sanya ku ummatan, kuka zamo al'umma wasatan wacce take kunshe da adalci, wacce take matsakaiciya al'umma kuma adala, litakunu shuhada a alan nasi, domin ku kasance ku shaida ne akan mutane, wa yakunar rasulu shi kuma manzo ya kasance alaikum shahidan mai shaida a kanku. Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya alƙiblan nan da ka kasance a kanta ba illa li na'lama, sai domin mu san man yattabi'ur rasula wane ne zai bi manzo, mimman yanqalibu ala aqibaihi daga wanda zai juya akan dugadugansa. Wa in kadan kabiratan, lalle ta kasance mai nauyi ce illa alallazina hadallah, face akan waɗanda Allah shiryar da su ne ba za su ji nauyin wannan canji ba. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah bai kasance zai tozarta imaninku ba. Inna Allaha, tabbas Allah ta'ala bin nasu ga mutane la ra'ufun mai rangwame ne, rahimun mai jin kai ne. Allah mai rangwame ne, mai jin kai ne. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, Allah ce lalle muna ganin juyawar fuskarka fis sama'i zuwa sama. Falanwalliyannaka qiblatan tardaha, lalle za mu juya ka zuwa ga alƙibla da kake yarda da ita. Don haka fa walli wajhaka, ka juyar da fuskarka shatar masjidil haram zuwa ga jihar masallaci mai alfarma. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuka kasance ya ku al'umman annabi, fawallu wujuhakum, ku juya fuskokinku shatarahu zuwa jiha ko zuwa inda masallaci mai alfarma yake. Wa innal lazina utul kitaba, lalle waɗanda aka ba wa littafi, la ya'lamuna, lalle suna sanin annahu alhaqqu, cewa wannan gaskiya ne min rabbihim daga wajen Allah mahaliccinsu. Wa mallahu bi ghafilin, Allah bai kasance mai rafkanuwa ba, amma ya amalun ga barin abin da suke aikatawa yana sane. Wala in ataita allazina utul kitaba, lalle da za ka zo wa ma'abota littafi bi kulli ayatin da duk wata aya
ma tabi'u qiblataka ba za su taɓa bin alƙiblarka ba wa ma anta bitabi'in qiblatahum kuma kai ma lalle baka kasance zaka bi tasu alƙiblar ba wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'din hakanan shashin su ba su kasance masu bin alƙiblar shashi ba wala in ittaba'ata ahwa'ahum lalle da zaka bi son zuciyarsu min ba'd ma ja'aka min al-ilmi bayan abin da ya zo maka na ilimi innaka idan lalle kai da ka kasance a yayin nan lamina zalimina kana cikin waɗanda suka cuci kansu. Waɗannan su ne ayoyi da alaramma ya karanto mana. Malam Ibn Kasir ya ce as-sufaha'u da Allah ya ce sai qulu sufaha'u to suwa ake nufi da sufaha'u ya ce mushrikul arab wasu sun ce abin da ake kira sufaha'u a nan su ne waɗannan mushrikai na larabawa waɗanda suka yi fito na fito suka yi tawaye ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ƙibinsa da hujjar cewa su ba za su bi shi ba. Wakila akhbaru yahud wata kuma aka ce ahbaru yahud wato manyan malaman yahuda ake nufi da sufaha'u a nan. Wakila almunafiquna wasu kuma suka ce ana nufin munafikai wato ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori guda uku su ne Allah ya kira wawaye sai malai ce wal ayatu ammatun fi ha'ula'i kullihim sai dai ayan ta haɗa dukkan waɗannan ɓangarori guda uku so da haka sai qulu sufaha'u sai mu fassara cewa wawaye daga cikin yahudawa ko wawaye daga cikin mushrikan larabawa ko wawaye daga cikin munafukai ko dukkaninsu su uku minan nasu Allah ya ce dai a cikin mutane suke dama da wa minan nasi man yaqulu amanna bi wa minan nasi duk daga cikin mutane ne. Malam Bara'u bin Azib ya rawaito mana ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi wanda Imam al-Bukhari ya fito da shi mai lamba ta 4486 da Muslim mai lamba ta 225 yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla ila baitul maqdisi 16 shaharan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah yana kallon baitul maqdis har wata 16 aw 17 shaharan wata ruwayan wata 17 bayan hijira annabi yayi yana sallah yana kallon baitul maqdis wa kana yu'jibuhu an takuna qiblatahu qiblal bait kuma abin yana burge shi ko yana ƙayatar da shi ko yana sha'awa ko yana marmarin a ce ya koma kallon ɗaki mai alfarma wa annahu salla awwala salatin sallaha salatul asari to sallar farko da ya sallar la'asar wa sallama ahu qaumun wasu mutane daga cikin sahabbai suka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa kharaja rajulun mimman kana sallama ahu sai ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya salla tare da annabi famarra ala ahlil masjidi wa hum raki'una sai ya wuce wani masallaci ya tar duk sun yi ruku'u faƙala sai ce ashhadu billah na shaidar har ga Allah laqad sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙibala makka muna kallon makka fadaru sai suka juya kama hum ilal qibalal baiti suka juya suna kallon ɗakin Allah wa kana allazi qad mata alal qiblati wanda ko dama ya riga ya rasu akan waccan alqibla qabla an tuhawwala qibalal baiti kafin a juya ta a koma kallon ɗakin Allah rijalan qutilu suka ce to waɗannan an kashe su walam nadar ma naqulu fihim ba mu san me zamu ce game da su ba fa anzalallah sai Allah ya saukar da aya wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum Allah ba zai tozarta imaninku ba imaninsu anan shine sallar da suka yi ta wata 17 ko ta wata 18 suna kallon baitul maqdisi Allah ya ce ba zan tozarta imaninku ba wannan sallah anan an kira sallah imani saboda sallah ita ce tushen imani bayan tauhidi abin da ke ƙara tabbatar da sallah shine wato imani inna Allah bin nasi lalle Allah ta'ala ya tabbata ga mutane la ra'ufur rahim mai rangwame ne ko mai jin kai waɗannan sunaye na Allah ar-ra'ufu ar-rahim sunaye ne da suke nuna tausayin Allah da jin kan Allah
da rahamar Allah da gamammiya faɗaɗɗiya yalwatacciyar rahamar Allah ga kowa da kowa da kuma keɓantacciyar rahamar Allah ga muminai wa kana bil mu'minina rahima. Da haka waɗannan sunaye na Allah za mu kira Allah da waɗannan sunaye ar-ra'ufur rahim, sannan za mu siffanta Allah da waɗannan siffofi guda biyu ar-rafa'atu war rahama, sannan kuma za mu ga tasirin waɗannan sunaye guda biyu a yadda muke gudanar da rayuwarmu. Don da ba don rahamar Allah da jin kansa da kau da kansa da afuwarsa da kirkinsa da yafiyarsa ba, da bala'in da muke gani ninkin ba ninkin za mu gani. Amma Allah da yake ar-ra'ufur rahim ne, sai kaga ya kawo sassauci ta wani guri, ko da an samu jarabawa ta wani bangare, an samu fitina ta wani bangare, sai kaga Allah ya kawo sauki ta wani bangare kuma. Wannan ita ce rahama ta Allah subhanahu wataala. Haka wani hadisin ya zo ke cewa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli nahwa baitul maqdis, annabi yana yin sallah zuwa ga baitul maqdis, wa yuksiru nazara ila sama, amma yana yawan duba zuwa ga sama, yantaziru amara Allah, yana jiran umarnin Allah a bashi dama ya juya. Fa anzalallah qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, lalle mun ga juyawa fuskarka a sama. Wato annabi yana son Allah ya canza masa alƙibla daga baitul maqdisi ta koma ka'aba, domin dama waɗannan masallatai guda uku masu alfarma, masallacin ka'aba wanda annabi Ibrahim da ɗansa annabi Isma'ilu suka gina, wa iziyar fau Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'ilu. Sannan na biyu sai baitul maqdisi wanda an ce annabi Ishaqa ne shi kuma da 'ya'yansa ya gina shi, daga baya lokacin annabi Suleimanu ya ƙara jaddada gininsa, sai zama shine masallaci na biyu da aka gina. Sai ko masallacin annabi sallallahu alaihi wasallama wanda annabi da sahabbai suka gina, almasjidin nabawi. Sai ko masallacin Quba wanda shi ma annabi ne ya gina da sahabbai. Sai zama waɗannan masallatai guda hudu su ne masallatan da aka ware su, aka ba su wata daraja, aka ba su wata kima, aka ba su wani matsayi. To lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake Maka, zai iya haɗa masallatan guda biyu ya kalle su a matsayin alƙibla, ya kalli Ka'aba, sannan lokaci guda kuma ya kalli Baitul Maqdis. To amma lokacin da ya dawo Maka ba yadda za a yi haɗa biyun yayyu, domin wannan yana nan ɓarin, wannan yana nan ɓarin. Sai ya zama ya ci gaba da kallon Baitul Maqdisi da umarnin Allah, domin da ba dan da umarnin Allah ba ne, ai da ba zai jira a bashi umarnin canzawa ba. Shi yasa Allah ta'ala ce qul lillahi al-mashariq wal maghrib, ka ce al'amarin ba wai na mutum bane, al'amari ne na Allah. Inda Allah yake so a kalla, ko ina ne sai a kalla, domin dukkan wani yamma da dukkan wani gabas, domin Allah ya gaya mana wasu ayoyi cewa gabas din ma tana da yawa, yamman ma tana da yawa. Rabbul mashariqi wal magharibi, a wata aya yace rabbul mashariqaini wa rabbul magharibaini, a wata aya yace rabbul mashariqi wal magharib. Wato Allah ta'ala shine mai gabas guda ɗaya, mahalicin gabas ɗaiɗai da kuma yamma ɗaya, sannan mahalicin gabas biyu yamma biyu, sannan a wata aya yace gabas da yawa yamma da yawa. Wannan masu ilimin sanin jujjuyawar duniya da yadda Allah ta'ala ke gudanar da al'amarinsa, su za su gane me ake nufi da gabas guda ɗaya da gabas guda biyu da gabas da yawa, da yamma guda ɗaya da yamma guda biyu da kuma yammaci da yawa. Wato yamman ma tana da yawa. Wannan wata burgewa ce da wata ƙasaita da wata isa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ta'ala ya ce ba wai juyawa a kalli gabas ko a kalli yamma ko a kalli kudu ko a kalli arewa ba ra'ayi ba ne, ba ko fahimta ba ce, ba ko mazhaba ba ce, ba ɗariƙa ba ce, ba ƙungiya ba ce. Umarni ne na Allah. In Allah ba da umarni kuma, to wannan umarnin na Allah ya tashi daga ra'ayin wani ko fahimtar wani, kawai abu umarnin Allah ta'ala. Da haka Allah ta'ala ya ce sai ƙullu sufaha'u, da sannu wawaye. In an ce wawa shine wanda yake da wato rashin fahimta a cikin kwakwalwarsa, shine ma'anan safihi, wawa ko sakare. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Saboda haka shine wanda akwai rauni a kwakwalwarsa. To amma raunin anan ba ana nufin mahaukata bane ko sakarkaru bane, a'a, su suka wawantar da kansu, suka shashantar da kansu,
suka kuma mayar da kansu baya. Ashe duk karatunka, duk iliminka, duk wayewarka, idan ba a kan ƙur'ani kake da a sunnar annabi ba, to kai wawa ne. Kun ga duk ilimin nan na yahudu Allah ya kira su wawaye, duk ilimin nan na nasara Allah ya kira su wawaye, duk ilimin nan da wato su waɗannan munafukai suke takama suna da shi da wayo da wayewa da sanin juyawar zamani, Allah ya kira su wawaye. Hakanan mushrikan nan da suke ga su masu wayo ne ko su wayayyu ne, su ma Allah ya kira su wawaye. Ashe kalman wawa bayan kalmanta ta asali da ake kiran wanda hankalinsa bai gama haɗuwa ba, tunaninsa bai gama burin ƙasa ba, rayuwarsa bata gama saituwa ba, bai hau kan sikeli ba, wanda ana kiransa wawa irin wawa na shari'a. Akwai kuma wawa na sakarci wanda ya ƙi bin Allah da manzansa ko yake wa Allah da manzansa tambayoyi, yake ganin gazawar wasu al'amari da Allah ya kawo, wannan shi ma ana kiransa wawa. Saboda haka Allah ta'ala ce sai qulu sufaha'u minan nas, da sanu wawaye daga cikin mutane. Su waye wawaye daga cikin mutane? Waɗanda wawantakarsu ta kai wato ya zama Allah ya bada umarni, su kuma su dinga tambayan meye matsayin wannan umarni da aka ba su, ko meye matsayin wannan doka da Allah ta'ala ya bayar ta cewa a kalli alƙibla. Wallahi al-mashariq wal maghrib, ka ba su wannan amsa. Sannan ya hadi man ya sha'u, Allah yake shiryar da wanda ya ga dama, sai ce man ya sha'u, wato wanda Allah ya ga dama sai ya shirye shi. Ashe shirya a hannun Allah take. Wannan aya ta nuna mana cewa shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici ba aiki ne na mutum ba. Duk da za mu ga shirya ta zo da ma'anoni da yawa a cikin alkur'ani. Daga cikin ma'anonin shirya da alkur'ani ya kawo mana akwai ma'anarta ta game da ta shafi kowa da kowa. Allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Wannan shirya ce da Allah ya yi wa dukkan dabbobi masu haihuwa da masu yin kwai, masu cin nama da masu cin tsirrai, masu rayuwa a ruwa kawai in sun fito tudu sun mutu, da masu rayuwa a tudu kawai in sun shiga ruwa sun mutu, da masu rayuwa a ruwa da tudu, da masu tashi sama, da tsuntsaye, da masu jan gindi, da masu kafa biyu, da masu kafa hudu, da masu jan gindi, da masu kwai, da masu haihuwa, da masu tashi, da masu fuka-fiki. Duk waɗannan halittu na Allah ta'ala, Allah shi yake shiryar da su akan yadda za su rayu da yadda za su gudanar da rayuwarsu. Sannan na biyu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo wato shiriya da yake wa mutane zuwa ga tafarki madaidaici, cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim, siratin lahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ala ila allahi tasirul umur. Shine muke roƙon Allah ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. To sai Allah ta'ala anan yace ya hadi man ya sha'u, Allah yana shiryar da wanda di ya ga dama ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Can kuma yace laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kuma yace annabi wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Wannan shine hidaya na bayani da dilala. Hidayatul bayani wa dilala shine annabi ya bayyana maka abin da Allah yake so, kuma ya shiryar da kai ta hanyar yi maka bayani dalla dalla akan abin da Allah yake so. To kuma sai hidayatul tawfiq wal ilham, sai kuma Allah in ya ga dama sai ya shiryar da kai sakamakon sauraron wannan bayani da annabi ya maka. Amma ko ka saurari bayanin da annabi ya yi, idan Allah bai sa maka shirya ba, sai ka zama baka amfana da wannan shirya da Allah ya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita ba. Za mu ga akwai waɗanda annabi ya musu wa'azi sama da shekara 10, amma ƙarshe suka zo suka yaƙe shi suka mutu kafirai. Ashe kaga kenan shirya wato hawa ce. Hidayatul bayani wa dilala ita ce wacce annabi yake wa mutane bayani, ya shiryar da su ta hanyar nuna musu gaskiya da kuma ɗora su a kanta. Akwai hidayatul tawfiq wal ilham, Allah ya maka muwafaqa ya shiryar da kai ka bi. Akwai kuma hidaya ila jannati wa ila nar, sannan in za a shiga aljanna ko wuta ma sai an samu shiriya daga Allah. Saboda haka ba za ka tafi wa alhamdulillah lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Yan aljanna za su ce mun gode wa Allah da ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Da ba dan Allah ya shiryar da mu ba,
ba mu da wata dabara ko azanci da za mu iya shiryar da kanmu zuwa ga wannan. saboda haka Allah ta'ala ya ce shi yake shiryawa zuwa ga tafarki madaidaici. sai ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Allah ya ce haka nan muka sanya ku ko muka maida ku ummatan. an kira al'umman annabi ummatan, kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas, ku ne mafi alherin al'umma. kalmar al'umma a cikin alkur'ani ta zo da ma'anoni guda 4. ma'ana ta farko an kirawo ta da ma'anan lokaci, wadda kara da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wili, sai ya tuna bayan ummatin ai da waqatin, bayan muddatin min zaman. anan kalman umma in baka fassara ta da lokaci ba ma'anar ba za ta fito sosai ba, da haka anan kalma ce ga ta ummatin aka rubuta amma kuma sai ka fassara ta da lokaci. sannan ummatin takan zo da ma'anan jama'a wacce suka gabata, inna wajadana aba'ana ala ummatin ala adatin wa dinin, mun same su akan wata al'ada da wani addini, mu ma sai muka gaje su akan wannan al'adar da wannan addinin. kaga anan al'adar mutane da addinin su sai aka kira shi ummatin, aka kira shi al'umma. sannan mutum ɗaya kai kaɗai gayya shi ma ana kiransa umma, kamar yadda Allah ta'ala kira annabi Ibrahim yake cewa kana Ibrahim ummatan wahidatan, inna Ibrahima kana ummatan wahidatan. ummatan ko inna Ibrahima kana ummatan, annabi Ibrahim ya kasance al'umma ne. anan shi kadai ne amma Allah ya kira shi al'umma, kai kadai gayya. duk wanda ya duba tarihin annabi Ibrahim ya ga yadda ya shige da fice da abubuwan da suka faffaru a zamaninsa, lalle ya cancanci a kira shi umma. inna kana ummatan, annabi Ibrahim ya kasance umma ne. to kaga anan wani girma ne na musamman. sannan kuma akwai jama'a, taron jama'a shi ma ana kiransa umma, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa anan. al'umman annabi ne amma sai aka kira ta umma, kuma annabi ya ce ummati ummati sataftariqu ummati. ita ma al'umman annabin zaka iya kasa ta kashe biyu, akwai ummatu da'awa, akwai ummatu ijaba. akwai al'umman annabi wacce ta karmsa kiransa, akwai kuma al'umman annabi wanda bata amsa kiran annabi ba. ga ta al'umman annabi ce amma bata karɓi saƙon annabi ba. su ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wallazi nafsu muhammadin biyadi la yasma'u bi min hazihi umma yahudi wala nasrani thumma mata lam yu'min bi illa kana min ashabin nar. yace na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, babu wanda zai ji ni daga cikin wannan al'umma, ko ba yahudi ne ko ba nasari, sannan ya mutu bai yadda da abin da Allah ya koni da shi ba face sai ya tabbata dan wuta. ashe kenan da gabas da yamma da kudu da arewa da ko'ina yanzu ana cewa al'umman duniya ta kusa kaiwa kusan biliyan 8. to wannan biliyan 8 da suke rayuwa a faɗin duniya ko sama da haka ko ƙasa da haka, tunda wannan kiyasi ne ba dole ya zama daidai wa daidai ba, dukkaninsu al'umman annabi ne. to ciki ana kiyasta waɗanda suka karɓi saƙonsa da kusan biliyan 2. kenan akwai ummatu da'awa biliyan kusan 6, akwai ummatu ijaba biliyan 2. ma'ana waɗanda suka amsa suka yadda ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzan Allah ne, wanda su ake kira al'umman annabi wacce ta karɓa. al'umman annabi ko wacce bata karɓa ba su ne sauran waɗanda suke bi ragowar addinai, wato kamar yahudu da nasara da maguzawa da sauransu, waɗanda su ma an aiko musu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan su taho su haɗu da mu abotawa Allah shi kaɗai. kuma wannan bai zai lushe imani da annabawan da suka yi imani da su ba. kamar mu a musulunci ba za ka zama musulmi cikakke ba sai ka yadda annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ɗan na Maryam ne. sai ka yadda kuma nana Maryam wata baiwar Allah ce da Allah ya nuna wata mu'ujiza ta hanyarta. sai ka yadda kuma annabi Musa annabin Allah ne, manzan Allah ne, wanda suka yi magana da Allah. sai ka yadda da dukkan annaba wanda suka gabata, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba za mu bambanta tsakanin wani manzo da wani ba, duka mun amince mun yadda da su. to duk sai mutum ya yadda da wannan sannan ake kiransa musulmi a musulunci. to kaga ashe kenan
al'umman annabi ta zama ummatan sai Allah ya ce wasatan. Alwasatu yana iya ɗaukan mafi daraja da ake cewa min awsati ma tu'imuna ahlikum hafizu ala salawatu was salatul wusta. Alwusta anan mafi tsada, wato al'umma annabi su ne mafi daraja. Sannan wasu yakan zo da ma'anan tsakiya, tsaka-tsaki, wato al'umman annabi su a tsakiya suke, ba su yi guluwi ba, ba su yi jafa'i ba, ba su wuce gona da iri ba, ba su kasa gona da iri ba a cikin komai. Wannan su ne al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda gona da iri ba sa kasa gona da iri. Al'amarinsu yana tafiya ne wato abin nan da daidai wa daidai, ba sa shishigi, ba sa kuma wuce gona da iri, ba sa kasa gona da iri. Wannan ita ce al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga idan muka ɗauki kalman wastu da ma'anan al'umma wacce take a cikin komai nata ba ta shishigi kuma ba ta kasawa. Akwai kasawa shine ka kasa kaiwa inda aka ce ka kai, akwai kuma shishigi shine ka wuce inda aka ce ka tsaya. To al'umma annabi an siffanta ta da cewa a cikin komai nata, yanzu ka ɗauko littafin al'aqidatul wasitiyya za ka ga a cikin wajen ƙarshen littafin ya yi ta kawo awo tsakanin wato al'umman annabi, yadda al'umman annabi take tsaka-tsaki a cikin sauran al'ummatai, haka ahlus sunna suke tsaka-tsaki a cikin sauran ƙungiyoyi da kuma firak da ake da su. Sannan mun ɗauka mafi tsada haka ne, al'umma annabi ta fi kowace al'umma tsada, ta fi kowace al'umma girma, ta fi kowace al'umma daraja. Don haka waɗannan abubuwa duka an same su, al'umma annabi suna da wannan wato sifa ɗin guda biyu, ta wastu da ma'anan tsaka-tsaki da kuma wastu da ma'anan masu tsada ko masu daraja ko masu girma. Wannan duka zai iya shiga ciki. ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada a alan nasi. To tunda Allah ya wanke al'umma, kafin a karɓi shaidarka sai an ɗora ka a sikeli tukunna, an yadda cewa ka cancanci ka cika sharaɗin ba da shaida. Shi ko wanda zai ba da shaida a karɓa shine wanda alwal'adulu a zama adali. In ka ɗauki abin da malaman musulul hadisi suka faɗa game da adali, sun ce ban shanu kaba'ira wa wata kifisa irin saga'ira, cewa ba za a kira mutum al'adali ba, wato wanda za a karɓi shaidarsa ba, sai ya zama al-muslim al-aqil al-baligh as-salim min al-fisq wa min al-awsaf al-khasisa wa mimma yakhillu bil muru'ati. Ba za ka zama adali da za ka ba da shaida akan wani ba, ko a duniya ko a lahira, sai ka zama al-muslim, musulmi ne kai, al-aqil mai hankali, al-baligh sai ka balaga, as-salim min al-fisq sai ka kubuta daga aikata fasikanci, sannan kuma wa mimma yakhillu bil muru'ati sai ka nisanci abin da yake zubar da mutunci. To sannan ne wato ka cika sharaɗin nan na farko da za a kira ka adil. To sai Allah ya kira al'umman annabi adalai, sai ce litakunu shuhada a alanna, domin ku kasance shaida akan mutane. Wato al'umman annabi ita ce za ta ba da shaida akan mutane. Wannan ko yana tabbatuwa a wani hadisi da Imam Ahmad ya rato, Bukhari ma rato idansa, yace yud'a nuhun yawmal qiyamati, za a kira annabi nuhu ranar alkiyama, fa yuqalu lahu, sai a ce wa nuhu hal ballakta, ya kai annabi nuhu alayhi salam, ka ku isar da sako? Fa yaqulu na'am, sai ce ya isar. Fa yud'a qaumuhu, sai a ce to ina mutanen annabi nuhu? Fa yuqalu lahum hal ballagakum, shin nuhu alaihi salamu ya kawo muku sako? Fa yaquluna ma atana min nadhirin, su ce mu dai iya sanin mu babu wani mai wa'azi da ya zo mana. Wa ma atana min ahadin, mu buga kowa ba. Ka duba dan Allah irin wannan lamari, annabi ya zo shekara kusan 1000 yana muku wa'azi, kun ki yadda, kuma wai a tambaye ku ce muku ga kowa ba. Kaga wannan wani irin abu ne. Fa yuqalu li nuhin man yashhadu laka, sai Allah ya ce to shikenan kai nuhu, ka ji mutanenka sun ce baka je ba, to waye shaida ka akan ka je? Duba kotu mai adalci. Allah fa ya san ya je, kuma su ma sun san ya je, mu ma mun san annabi nuhu ya je, don Allah da ya fi kowa a gaskiya gaya mana yadda ta faru. To amma saboda kada a ce ainihin alam ya atikum ni qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna, waɗancan za su ce to wannan sai su ce su ba ma wanda ya zo musu, sai su ce man yashhadu laka fa yaqulu muhammadun wa ummatuhu,
waye shaidarka ya ce Muhammadu da al'ummansa don ka kwashe labarin duka abin da ya gudana tsakaninmu ka gaya musu. Kala faka zalika qauluhu wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, yace to wannan shine ma'anan na sanya ku al'umma masu adalci. Kala al wastu al adalu, sai ce ma'anan wastu anan shine adalci. Fa auna sai a kirawo al'umman annabi fatashhaduna lahu bil balagi, sai ta ba da shaida akan annabi Nuhu ya yi da saƙo, summa ashhadu alaihim, sannan kuma ya ba da shaida a kansu. Wannan shine abin da ya zo a cikin musnad na al-Imam Ahmad. Sannan al-Aswa yake cewa ataitul madinata, wata ran na zo Madina, fawa faqtuha, sai na dace wa qad waqa biha maradun, ana cikin rashin lafiya. Fahum ya mutu na mautan zari'an, ana ta mutuwa a lokacin, kamar dai yadda aka shiga a wannan lokaci da wannan annoba ta zo covid-19 ake ta mutuwa a duniya. To yace to ni ma na zo sai na dace lokacin ana wani ciwo a Madina, kenan ashe ana yin ciwo a Madina ana mutuwa. Fahum ya mutu na mautan zari'an, ana ta mutuwa, wato iri mutuwa ba kan gado. Fajalastu ila Umar bin Khattab, sai na zauna kusa da sayyidina Umar. Famarar bi jinazatun, sai aka wuce da wace jana'iza ta wani mutum da ya mutu. Fa usni ala sahibiha khairan, sai aka yabi wannan mutum, aka ce kai waye ya mutu, aka ce Allah sarki bawan Allah shine ya mutu, Allah sarki kullun da shi ake kaza, ya duba mara lafiya, ya ciyar da abinci, ya yi sadaka da shi, ake kamsu salawata, ake juma'a, ake idi. Jama'a suka yi ta faɗar abin da wannan mutumin da ya mutu yake na alkhairi. Faƙala sai ce wajabat, sai da Umar ya ce ta tabbata. Thumma marra bi ukhra, sannan aka wuce da wata gawar. Fa usniya alaiha sharran, sai jama'a suka ce waye wannan ya mutu, aka ce ai wani, amma dai wannan ai mutumin nan ne shi kullu a cikin rigima yake da mutane, dauki alhakin wancan, ci kudin wancan, zagi wancan, maru wancan, daki wancan, yi rigima da wancan, ci alhakin wancan. Faƙala Umar wajabat, da Umar ya ji duk an ruɗe ba wanda ya faɗi abin kirki a kansa, sai ce wajabat. Faƙala Abul Aswadi ma wajabat ya amiral muminin, sai ce ya amiral muminina menene ya tabbata. Ƙala qultu kama ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahu Allahu aljanna. Duk sanda aka samu mutum ya mutu, aka samu mutum hudu musulmi na kwarai suka ba da shaida waɗanda suka san shi, don mafi yawan masu ba da shaida akwai ƙarya a cikin shaidar duka biyun, shaidar suka da shaidar yabo yanzu ta zama business. Idan kana son mutum ko baka san abin da yake ba, sai ka zo ka ba da shaida ta ƙarya akan ka wanke shi. Haka kuma in kana ƙin mutum ko baka san me yake ba, yana mutuwa sai ka zo kana faɗa sharri a kansa. Da haka shaida guda biyu wacce ba a gina ta don Allah ba, ta yabo da ta suka, wannan shaida duk ba za ta yi amfani wanda ya mutu ba, don wanda suka yin sun saka son zuciya a cikin ba da shaida. Da haka su ba adalai ba ne. Wanda wani zai mutu saboda abokinsa ne, saboda ɗan ƙungiyarsu ne, saboda ɗan jam'iyyarsu ne, ko kuma saboda ɗan ƙabilarsu ne, ko ɗan garinsu ne, ko ɗan yarensu ne, kawai sai ya zo ya ci gaba da wanke shi yana faɗa abin kirki a kansa, wanda an ka ritsa shi bai ga kirkin ko ɗaya ba, kaga wannan abin shaidar zurce. Haka kuma wanda wani zai mutu kawai sai ta faɗa sharri a kansa, amma an ka ritsa shi kace faɗi sharrin guda ɗaya da kake da shaida yayi, sai ce maka haka yaji ana faɗa. To kaga wannan shaidar zurce, ka soke shi bisa ƙarya, wancan kuma ka yabe shi bisa ƙarya. Waɗanda ake so su ba da shaida akan mutum na suka da na yabo, wanda suka zauna da shi suka fahimci rayuwarsa, kuma da suka tashi suka yi adalci, ƙauna ko ƙiyayya ba ta yi tasiri cikin shaidar da suka bayar ba. Waɗannan su ne Allah ke karɓar shaidar su, kuma su ne adalai. Amma ragowar duk 'yan shaidar zur ne, kuma dama alƙiyama an ta kusa tashi shaidar zur za ta yi yawa. Mutum ya ta wanke abin da bai sani ba, ko ya ta sukan abin da bai sani ba. Saboda haka ya ce faƙulna wa salasatun, sai muka ce ko da kwa mutum biyu ne uku ne suka ba da shaida akan mutum za a iya karɓar shaida. Faƙala wa salasatun, ice ko da ukun ne za a iya karɓar shaida su. Faƙulna wasu nani,
haka ko da biyu ne za a iya karɓar shaidar mutum biyu. ai da Allah ce wasu shaidu shahidai ne min rijalikum, yace wa thani sun lam nas'alu anil wahid, sai muka tsaya daga nan ba mu tambayi annabi in ɗaya ne ya za a yi ba. wannan imam Ahmad ya rawaito shi da imam Bukhari ko wata ruwa din ta Anas a cikin sahihul Bukhari da Muslim da suke ƙara tabbatar da haka. da haka shi yasa Allah ta'ala ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, bamu sanya wannan alƙibla da ka kasance a kanta ba, wato wacce ka kasance a kanta da farko, illa li na alama. mun yi haka ne domin mu bayyana, dama Allah ya riga ya sani, sanin Allah azali ne, to amma Allah ya ce li na alama, wato linuzhira kenan, dan mu bayyanar, wanda ma bai sani bai sani, amma shi Allah dama ya riga ya sani. don kaka fasa wannan aya ka ce li na alama sai dan na sani, kenan kamar Allah bai sani ba sai daga baya zai sani, to ba haka ake nufi ba. wannan yana nuna ilimin Allah ilimi ne da ya haɗe ɓangarori guda 8. na farko ya alamu ma kana, wa ya alamu ma ya kunu, wa ma lam yakun. Allah ya san abin da ya wuce, ya san abin da ake ciki, ya san abin da zai zo gaba. ga uku kenan. sannan ya alamul mustahilat, abin da yake ba zai yi a hankali ba Allah ya san shi. wal mumkinat, da abin da zai iya yiwa, wal wajibat, da abin da yana yiwa, tabbas yana yiwa, duk waɗansu suna cikin ilimin Allah. sannan ilimin Allah subhanahu wata'ala gairu masbuqin bi jahalin, ba jahilci bai gabace shi ba, wala malhuqun bi nisyanin, sannan kuma wato ba zai rusku da nisyan, wato mantuwa ba. sannan ya alamu zawahiral umuri, ya san duk abin da ke fili, wa bawatinil umuri, da duk abin da ya ɓuya. da haka dukkan wani ɓoyayyen abu da wani bayyanannen abu, da abin da ya wuce, da abin da ake, da wanda zai zo, da abin da ba zai yiwu ba, da wanda zai iya yiwuwa, da wanda yake wajibin yiwuwa, duk wannan suna cikin sanin Allah. sannan ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba, kuma mantuwa ba za ta riske shi ba subhanahu wata'ala. sannan ba shi da iyaka, a haɓa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada. su da haka wannan shine ilimin Allah. da haka in ka zo nan illa li na'alama, sai ka ce dan mu bayyanar, ko kuma dan mu san a fili, sani na fili, ko mu bayyanar da shi a fili. man yattabi'ur rasula, wato wa zai bi annabi. ashe wannan jarabawa ce kawai Allah ya cewa a juya nan a juya nan, ba wai a juya nan a juya nan din bane, a'a wa zai bi annabi duk inda annabi ya ce a juya a bi shi. wa kuma zai kangare, wa zai yi tawaye, wa zai ta tambayoyi, me yasa aka ce ai kaza yau, aka ce ai kaza gobe, to me naka a ciki? wanda ya ce ai kaza din yau, shi ya ce ai kaza gobe, in ya ce ai kaza jibi, sai ai kaza. mu yan bi ne kawai, so da haka ba yan tambaya bane me yasa aka ce mu yi kaza, a'a wanda ya sa a yin muke duba, ba abin da aka sa a yin ba. shi wanda ya sa a yin duk abin da ya ce a yi, mu kawai za mu yi ne, ba za mu yi ta shaidan ba da aka ce a annabi Adam sujjada, maimakon ya duba wanda ya sa shi, sai ya duba wanda aka ce a kalla. in ka duba wanda ya sa ka, ai ka huta. wa ya sa ka? Allah. to kaga ba sai ka tsaya tambayar annabi Adam ba, kawai sai ka duba wanda ya sa ka shine Allah, da haka kai aiki da abin da Allah ya sa ka, shikenan ka huta. da haka Allah ta'ala ya ce wato illa man yanqalibu ala aqibai, sannan mu san wane ne zai juya wato a bisa digadiginsa, wato ya ridda kenan bayan an ba da doka ya juya, ai murtaddan an dinihi, ya ridda ya bar addininsa. saboda wannan ya ƙulu ta'ala inna ma shara'ana laka ya Muhammad, ya ce mun shar'anta maka ne ya Muhammad at-tawajjuha awwalan ila baitul maqdis, farko muka ce ka kalli baitul maqdis, summa sarafanaka anhu, sannan muka juyar da kai gabarinsa ilal ka'abati li yazhara halu man yattabi'uka. kaji ba, domin halin wanda zai bi ka ya bayyana, wa yuti'uka, wanda zai maka biyayya, wa yastaqbilu ma'aka, kuma ya fuskanci alƙibla tare da kai, haithu ma tawajjahata, duk inda ka fuskanta. mimman yanqalibu ala aqibaihi, sannan waye zai juya baya, ai murtaddan an dinihi, wa zai ridda ya bar addininsa. wa in kana lakabiratan, Allah ce ko da yake lalle haƙiƙa in dinnan mukaffafa ce mina saqila, wai wa innahu, shi sa aka samu lamul farqi bainan nafai wal isbati. wa in kana lakabiratan,
tabbas lalle abu ne mai nauyi. Ai hazihil fa'alatu, wannan aikin, wa huwa sarfu tawajjuhi ila baitul maqdis ila ka'abati, wato juyawa daga fuskantan baitul maqdis zuwa ka'aba. Ai wa in kana hazal amr aziman fin nufusi, duk da wani abu mai nauyi ne a cikin zukata, illa alal ladzina hadallahu qulubahum, sai waɗanda Allah ya shirya zukatansu, wa aiqanu, suka kasansance bi tasdiqin rasul, da gaskata manzo, wa anna kullama ja'a bihi, cewa duk abin da ya zo da shi fa huwa alhaqqu allazi la muryata fihi, shine gaskiyar da babu kokonto a ciki. Wa anna Allah yaf'alu ma yasha'u, Allah shi yake aikata abin da ya ga dama, wa yahkumu ma yuridu, Allah shi yake hukunta abin da yake nufi. Falahu an yukallifa ibadahu bima sha'a, ya ga dama ya ɗorawa bayinsa abin da ya ga dama, wa yansakhu ma yasha'u, kuma ya ga dama ya soke abin da ya ga dama. Walahul hikimatu tammatu, Allah shi yake da cikakkiyar hikima. Wal hujjatul balighatu, shi yake da cikakkiyar hujja mai isuwa fi jami'i zalika, bi khilafin lazina fi qulubihim maradu, sabanin waɗanda a zukatansu wato akwai ciwo. Fa innahu kullama hadasa amrun, irin waɗannan duk sanda wani abu ya faru, a hadasa lahum shakkan, sai ya ƙara musu shakka, maimakon su ƙara imani sai su ƙara ja da baya. Kama ya hasu lazina amanu iqanun wa tasdiqun, kamar yadda su waɗanda suka yi imani irin wannan in ya faru ai ƙara musu imani yake yi. Kamar yadda Allah ta'ala ce wai zama unzila suratun, idan aka saukar da sura, fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana, ce wai waye a cikin ku wannan ayat ta ƙara masa imani. Sai Allah ce fa ammal lazina amanu, waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imanan, wannan tana ƙara musu imani. Wa hum yastabshiruna, suna farin ciki. Wa amman lazina fi qulubihim maradun, waɗanda kuma akwai ciwon munafinci da shakka da kafirci a zukatansu, fa zadatuhum rijsan ila jism, sai ta ƙara musu datti da dagwalo akan dattin da ke zukatansu da dagwalo. Suratul Tauba aya ta 124 zuwa ta 125. A kuma suratul Isra aya ta 82 Allah ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, muna saukawa daga alqur'ani abin da yake magani ne kuma rahama ne ga mu'minai. Sai Allah ce wala yazidu zalimina illa khasara, amma baya karawa azzalimai komai sai kara tabewa. So alqur'ani yana shiryar da mutane, su kuma yana tabar da su. So da aka yace waliza kana man sabata ala tasdiqir rasul, wanda ya tabbata bisa gasgata annabi, wattiba'ihi fi zalika, kuma ya masa biyayya a cikin haka, wata wajjaha, kuma ya fuskanci haisu amarahu Allahu, inda Allah ya sa. Kawai ka bi Allah ka zauna lafiya, bin Allah maganin wayo Allah, min gairi shakkin wala raibin, ba tare da wani shakka ko kokonto ba, min sadatu sahaba, daga jagororin sahabbai. A ruwato daga wani ke ce bainan nasu, wataran mutane yusalluna subha, suna tsakar sallah asuba, fi masjidi Quba, a masallacin Quba. Iz ja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, faƙala sai ce qad unzila ala nabiyyi qur'anun, an saukawa da annabi qur'ani, wa qad umira an yastaqbila ka'abata, an umarce shi ya kalli alqibla, fastaqbiluha, da aka ku kalle ta. Fatawajjahu ila ka'abati, duk sahabbai sai suka juya saboda bin umarni, suka fuskanci alƙibla ɗin, kamar da ya zo hadisin Bukhari mai lamba ta 4488. A wata ruwayan annahum kanu ruku'an, wato saboda tsabar biyayya da wannan aya ta sauka cewa a juya a daina kallon baitul maqdisi, a dawo ana kallon Ka'aba. Me to rigima anan? Wanda ya ce a kallon nan ya ce a kallon nan, da can da kake kallon can wai saka Allah ko, to yanzu ya ce a kallon nan, na me ko me naka a ciki in ba shaidan ba? Duk inda Allah yake so ai kawai kai ka huta. Duk yanzu abin da ya kawo mana rikici da rashin zaman lafiya da fitintunu, ai duk Allah ya ce a yi kaza an ki, ya ce a bar kaza an ki bari. Duk shi ya jefa mu cikin wannan fitintunu, kuma ba za a taɓa fita ba da duk wata dabara ko wani wayo, sai an yadda cewa Allah an masa laifi, kuma an nemi afuwa, an nemi gafara, kuma an gyara. Kuma gyaran nan abu biyar ne: yi na yi, bari na bari, godiya akan ni'ima, haƙuri akan musifa, da kuma istighfari da tuba daga saban da ake aikatawa. Da an yi biyar din nan zaka ga canji. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
zalika bi anna la lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka kawai muna cikin ni'ima, muna cikin zaman lafiya, muna cikin jin daɗi, Allah ba zai canza ya kawo mana musifa ba sai idan mu mun canza, wato mun yi butulci, mun yi kafirci, mun yi ninkufurci, mun yi rashin godiya, mun juya wannan ni'ima maimakon mai amfani da ni'imar. Dama amfani ni'ima abu biyu ne, ka girmama Allah, ka tausaya bayan Allah. Idan Allah ya baka kuɗi so yake ka girmama Allah da kuɗinka, ka tausaya bayan Allah. Idan Allah ya baka mulki, ka girmama Allah da mulkinka, ka tausaya bayan Allah. Idan Allah ya baka ilimi, ka girmama Allah da iliminka, ka tausaya bayan Allah. Duk wata ni'ima da Allah ya maka kawai abu biyu ne yake so ka yi da ita, girmama Allah da tausayawa bayan Allah. So duk ranar da aka ce masu kuɗi sun daina ganin girman Allah da kuɗinsu, ya sa su yi sun ya ce su bari sun ƙi su bari, kowa ya ɗauka kuɗin nan kamar shi ya neme su da ƙarfinsa, inna ma utituhu ala ilmin indi. Masu kuɗinmu sun zama ƙaruna, wato ainihin wato masu mulkinmu sun zama fir'auna, malamanmu kuma sun zama kan'ana, ko sun zama lamaruzu, ko sun zama bal'ama ɗan ba'ura. To rana kuma an shiga musifa. Malami ya take sani, mai kuɗi ya ce kuɗin ma dabara ce ta bashi, da haka ba zakka ba sadaka. Mai mulki kuma ya sha giyan mulki, ya bugu, yana ga adalci ma da ake cewa ai da gaskiyan nan kamar ma adawa ake masa. Da haka duk wanda ya gaya masa gaskiya zama dan adawa, sai ce ba dan jam'iyyar mu bane, ba dan kungiyar mu bane, ba abokin tafiya bane. Sau shi kuma na kusa da kai shi ba zai faɗa gaskiyar ba, shi kawai abin da kake so zai ta faɗa. Shi kuma na nesa in ya faɗa a ce ai ba dan jam'iyya bane, ba dan adawa ne. Shi kuma to masoyin bai gaya maka ba, kuma wanda ya gaya maka an ce dan adawa ne, shi ko masoyi ya ki ya gaya maka. Shi masoyi kullun zira ka zai ta yi komai yana tafiya daidai, wato saboda arziki da aka samu, wato ana ai ba abin da kawai kullun da ka shiga godiya kawai ake maka. Haka nan da kaga ana yi maka ai ba in bola ake maka ba, haka ake yi ba, haka ake yi ba, gode maka ake. Ai to kaga kana ta ziga shi, maimakon ya yarda da kai ya baka amana, ya dora maka nauyi, ka koma daki kai da shi ka gaya masa ranka ya daɗe alhamdulillah kana iya ƙoƙarin ka ɓangare kaza, amma ɓangare kaza akwai gyara, a ƙara duba ɓangare kaza, domin in aka haɗa ɓangare kazan da kai da wannan da muka ce kai in ka haɗa to abin zai ƙara kyau. To wannan da ka faɗi wannan don ba sa aka ci ba an daina ganin ka, sai a hango ka ta cc kyamara sai a ce kakka shigo, a ce wannan yana maganan banza. Duk jama'a suna ce mana mun yi daidai, kai kadai ne a cikin gwamnati zaka ce ba. To kai ma daga cikin gwamnatin in kana yawan kawo inda aka yi kurakurai ko inda aka gaza kana son a gyara, to sai a kulle maka kofa kai ma a daina ganin ka. To shi yasa zaka ga kowa sai ya zama karan farauta, kowa ya zama in ya shiga sai dai ya ta faɗa, ya ta yabo, ya ta faɗa abin da zai wa shugabanni daɗi, amma ba zai kawo gyara ba. Ko da a ɗaki ne, shi kuma na waje in ya faɗa a ce ɗan adawa ne, ba ɗan jam'iyya ba ne, ko ba dama ba da shi aka ci zaɓe ba. To wannan musifar ita ce ta jefa mu cikin halin da muka ciki, da malamanmu, da masu kuɗinmu, da masu mulkinmu. Kuma dama waɗannan su ne darajojin guda uku, duk kowa a duniya waɗannan ukun yake bi, ko malam da almajiransa, ko masu kuɗi da mabiyansa, ko mai mulki da mabiyansa. In ka samu mulki ka jawo masoyanka duka ba su mukamai, sannan shi ko malami ya samu ilimi ya zo ya baza shi a tsakanin almajiransa, mai kuɗin ya samu shi ma raba masoyansa. Su kenan mutum ukun nan. To da kuɗi da ilimi da mulki, waɗannan su ne waɗanda za a yi hisabi a kansu mai yawa ranar alkiyama. Akan iliminka ka yi aiki da shi, kuɗinka ya ka sarrafa su, mulkinka ya ka sarrafa shi. Saboda haka duk kowa sai ya yi wa Allah bayanin wannan ni'ima. Da haka shi yasa waɗanda suka yarda cewa da an ba da doka su bi sai suka huta, kuma da wannan ne suka samu wannan daraja da girma. Saboda haka yace muna tsakar sallah sai gashi an ce mana a juya, kawai mu tsaya wani fasta daru kama hum ilal ka'abati wa hum ruku'un, suna ma cikin ruku'un ba su tsaya sun dago ba, sai kawai suka juya. Wa haza yadullu ala kamali da'atihim lillahi wa lirasulihi, wannan yana nuni zuwa ga cikar biyayyar su ga Allah da manzansa, wan qiyadihim li awamirillahi azza wa jal, da kuma yadda suke miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Sai Allah ce ma kana la yudhi'a imanukum, Allah bai kasance zai tozarta imaninku ba, ai salatukum ila baitul maqdis qabla zalika, irin sallar da kuka yi kuna kallon baitul maqdis, ma kana yudhi'u sawabaha inda Allah, ladanta ba zai tozarta ba a wajen Allah.
wa fi sahihi anil bara ya zo a hadisin bukhari daga malam bara cikin manyan sahabbai yace mata qaumun ko sun mutu kanu salluna na hawa baitul maqdis suna sallah suna kallon can amma sun rasu faqalan nasu sai mutane suka ce ma haluhum fi zalika to ya makomarsu take fa anzalallahu ta'ala wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum Allah ba zai tozarta imaninku ba haka jaddada mana ayoyin nan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Alhamdulillah, wannan shine darasinmu na farko. Insha Allahu za mu dora mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.